To fa a yanzu haka dai za a iya jinjina wa ƙasar Nijar, domin kuwa a yanzu Nijar ta shiga yaƙin da ake yi da ƙasar Mali. Ƙasar Nijar ta sanar da cewa ta shiga yaƙin kai tsaye, inda Nijar ta kai hare-haren jiragen yaƙi marasa matuƙi wato drone a ƙasar Mali. Yanzu duk idanu sun koma kan Burkina Faso, domin tana da makamai fiye da sauran ƙasashen IAS guda biyu, kuma jiragenta na aiki kai tsaye, sannan kuma sun riga sun samu ƙwarewar yaƙi a Mali. Yanzu dai za a iya cewa IAS za ta yi nasara a Afirka, za ta yi nasara, domin kuwa a yanzu haka ƙasar Nijar ta riga da ta shiga wannan yaƙi kai tsaye, domin kuwa har ta kai hare-hare na jiragen yaƙi marasa matuƙi akan 'yan ta'addan da suka yi yunƙurin ƙwace ƙasar Mali. Abin jira a gani shine wane mataki ƙasar Burkina Faso za ta ɗauka, duk da dai ana kyautata zaton cewa za ta yi amfani da manyan makaman da ta samu daga Rasha da kuma sojojin da suka samu horo daga ƙasar Rasha. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, sannan ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.